ko me kake da kama da shi ne fi da ko kai waye to ba a yin zaɓe a Facebook ba da zaɓe a Facebook ne ana zaɓe a Twitter ana zaɓe a Instagram a ina ake zaɓe a kwato ba na ake zaɓe saboda haka inda ana zaɓe a TikTok ne da ba ci zaɓen nan ba ko ba haka ne inda ana zaɓe a Instagram ne za mu ci zaɓen nan amma ba a zaɓe a Instagram zaɓe ana yi a ƙasar ne ranar zaɓe a kwatin zaɓe saboda ina son gyara da yake halin mu ba mu je muna ibace ibace ba ne ba mu je muna zage zage ba ne ba mu je muna islanci ba ne mulkin da ana ya ba mu amma mu tsaya mu yi hankali mu girmama al'umma mu tsaya mu girmama mutane duk wanda Allah ba shi da mukami a cikin gaba daya ba Allah ya ba mu da wurin kusurin mutane Allah ya zaɓe mu ne ba mu ba mu kowa ilimi ba ne ba mu kowa basira ba ne ba mu kowa sanin mulki ba ne a zaɓi ne da Allah saboda haka jihar Kaduna ba a isgilanci a jihar Kaduna dole mu tsaya tsayin daki mu rike al'umma mu musa abin da ya kamata mu ma da muke zuwa wurin nan lokaci akwai da suka wuce shekara abin da suka wuce akwai da suka yi shekara 30 akwai da suka yi shekara 20 ina suke yau ina suke